Addu'anmu na yau addu'a domin samun sauyin yanayi daga kunci, wanda addu'a ne da aka samu daga salihai. Idan mutum yana yi to Allah Ubangiji zai canja masa wahala ya zama sauki. Allah zai canja masa dare ya zama rana. Allah zai canja masa kunci ya zama farin ciki. Bayan an yi tsarki an fuskanci kibla, sai a amfani da lokacin da aka san suna cikin lokacin amsa addu'a. Sai mutum ya karanta ya fattahu sau 7, ya fattahu ya fattahu sai ya yi 7, sai ya karanta wannan addu'a. Allahumma ftah alayya futuhal arifin wa hifzan nabiyyin wa ilhamal mala'ikatil muqarrabin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla. Zan maimaita. Bayan mutum ya yi tsarki ya fuskanci alƙibla, zai karanta ya fattahu sau 7, sannan sai ya karanta wannan addu'a. Allahumma ftah alayya futuhal arifin wa hifzan nabiyyin wa ilhamal mala'ikatil muqarrabin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla. Sai ka faɗa ma Allah kuncinka da damuwanka da bukatanka, wanda kake son Allah ya ɗauke maka, wanda kake son Allah ya biya maka, wanda kake son Allah ya kawo maka, wanda kake son Allah ya baka. Sai ka faɗa ma Allah. Wannan yakan samar da natsuwan zuciya da kuma kusanci da Allah da kuma biyan bukata. Muna roƙon Allah abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadil Fatihil Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik nashhadu